eh na kwa eh ni ba sai na faɗi ba, kowa duniya ta sani wanda aka fi sani da kacalla turji wanda suke kira kasur gumin dan ta'addan nan dai shi dai ne hayo waje da ke dan magana nan wajen. Nan mai gida ne, nan mai gidan turji ne. to me sunan Mai gidan turji baleri daga ina baleri fa kai to tar wanda kowa ya kai ni suna na kacalla turji birnin fakai wanda aka kajin jami'an gwamnati dai da talakawa kowa suna faɗin dai gashi nan dai shi dai ne Allah ya haɗa ka da shi kai ma akwai takardar da take yawo wanda akan ce ka rubuta ma emiya da gwamna da kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari, me gaskiyar wannan takarda daga wajen ka take? Lalle takarda haƙƙon waje na ta fita. To me dalilin yin wannan takarda? Dalilin yin wannan takarda saboda ganin ni rayukan da ake kashewa na mutane, sai a fito mutane waɗanda ba su san kan yanayin abin da ake cikin ƙasar ba, suna fitowa kafafen yada labarai suna cewa sun fatattake mu saboda haka ne ga rayukan talakawan da ake kashewa ana yi masu ƙarya ana cewa an fatattake mu an yi ne saboda haka ne tausaya ma rayukan da ake kashewa tsakanin kabilar Hausawa da ta Fulani. Saboda hakan ya ce to ya kamata mu bi duka mu haɗa kanmu mu zauna lafiya mu hidda batun siyasa cikin harkar zaman lafiya. Ka yi maganar siyasa, akwai siyasa a cikin wannan al'amarin ne? To haka muka fahimta mu ma dai. Ta yaya? Saboda inda ba siyasa ai rayukan mutane ake kashewa. Saboda inda ba siyasa rayukan mutane ake kashewa da ba a bambanta kabilun Najeriya, in tsaro za a tsaya ɗauki duka kabilun Najeriya a tsare su tsakani da Allah da ya halitta shugabanninmu. To sai aka sa harkar siyasa ka ga dole a samu bambancin rayuwa, shi yasa muke zargin siyasa ta shiga. Bambantawa? Akwai kamar irin yanzu misali kaga ai ga munan Fulani yanzu kaga kamar ku yan jarida duk rahoton da kuke yi ba mu taba jin kun ba da rahoton cewa an kai muku korafin cewa an je an wa Fulani kisan kiyashi na an kashe sunan an yanka suna an toye su, ba mu taba jin kun wannan rahoto ba kaga tun nan akwai irin wannan abubuwan da